Musala. Khadija? Na'am. Ke ce a tafaga? Wallahi ni ce. Kan lafiya. Lafiya. Kai sannu sannu. Sannu zuwa. Ake mun samu babban bakuwa. Ai sai mu shiga daga ciki ko? To mani. Alaikum salam. Ba uwa muka yi ne? San da zuwa, san da zuwa. Ga kun zama. San da zuwa, san da zuwa. Yauwa. Ya gajiya. Ya aiki. Yauwa. Sannu ba. Ya mutane. Lafiya lau. Yauwa. Wato kin ji labari na kenan? Na ji labari. Yayi daidai. To yanzu sai in ji me ke tafa da ke? To malam, na kawo kuka na ne gare ka. Neman taimakon na jin ayyuka masu kyau da kake yi. Wannan haka yake. Aka yi sa na kawo kuka na. Ina nan a gida kowane lokaci babu masu zuwa nema. Iya? Farin jini babu. Na zo in nemi taimakon ka ne. Ka taimaka min bani maganin farin jini. Ai yanzu kin zo gurin da kowanne abu da yake damun ki kakarki ta yanke saka daga nan gurin. Ko? In Allah yadda yanzu nan zaki samu magani cikakke. Amma da sharadi za mu shiga daga ciki in haɗa miki magunguna. Idan kika koma gida sai samari sai kin ture samari sai kin kori waɗansu. Don haka yanzu tashi mu shiga daga ciki. To ba damu. Mu shiga daga ciki. Ya sunan malaman ne? Sunana Zainab. To, malama Zainab. Kin ga abin da yasa na ce mu shigo daga ciki. Akwai wasu bayanai da ya kamata in yi miki su dalla-dalla. Kin ga bai kamata in yi a waje mutane suna ta wucewa suna ganin mu ba. Kin san komai yana son sirri. Yauwa. To, tun da na ji kin kawo wannan bayanin na batun farin jini. Kin san mutane da yawa suna zuwa suna samun biyan bukata a gurina. To shine zan miki bayani dalla-dalla. In kin amince shari'in da zan gindaya miki shine zaki samu biyan bukata. Amma da aini banda wata dama duk wata shirin da ka kafa don bukata ta za ta biya zan ba da haɗin kai. Yawwa, ai irin ku muke so masu fahimta da wuri. Kin ga ba tare da mutum ya sha wahala ba. Madalla. To yanzu haƙiƙan gaskiya irin ayyukanmu da muke yi kin san muna haɗawa da aljanu ne. Jami kwantar da hankalinki. Ai ba wai fitowa za su yi su zo su kama ki ba. Wannan mu ne za mu kira su zo su shiga cikin jikinmu. In suka shiga jikinmu su ne za su ba mu ƙarfin gwiwa da za mu ba ku magani yadda ya kamata. Kai ina tabbatar miki da cewar samari da inda farin jini ne wallahi sai kin kore su. In haka tunda kin fahimta da wuri ba tare da ɓata lokaci ba ya kamata mu yi abin da wuri saboda ba ke kaɗai ce ba akwai wasu za su zo ina ji na ko ziga shimfiɗa ta can je ki kwanta ina zuwa maza